gaba ɗaya ba ni bin wawa, babu jilci ya balle in fada kiran kurma. In ka duba a yanzu tsarin mutane ma ba su koyi da tarbiyyar annabin girma, sai bature da yahudi shine suke nema, shi gaban su a saɗi Allah gwanin girma. Gahiya da ga zamba ga gulma ga ƙarya, ga fasadi da yaudara ba su san shirya, yin tsaraici ga mata har akan hanya, babu kunya a ƙauyuka har birane.